Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta Sharifawa Tech. Muna fatan Allah ya karbi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. A cikin yardar Allah yau mun kawo muku bayanai ne akan cigaba da tagomashin da shahararren token din nan na Safemoon ya samu a kwanan nan. Muna fata za a biyo mu tun daga farko har ƙarshe dan a fa'idantu da waɗannan bayanai da muke dauke da su a gare ku akan cigaban da wannan token na Safemoon ya samu kwanan nan. Muna fata ga wanda wannan ne zuwan su na farko cikin wannan channel ta Sharifawa Tech za su yi subscribe kuma za su danna ƙararrawar sanarwa dan samun sanarwar sababbin videos da zarar an dora. Su waɗannan a cigaba da token din Safemoon ya samu a kwanan nan a mun kasa su zuwa a gida uku. Na farko a shi wannan token na Safemoon yana ƙara daukan hankalin duniya. Idan kuka biyo mu a cikin bidiyon za mu yi muku bayani a dalla-dalla akan alƙalmin da suka nuna hakan da kuma tasirin hakan akan cigaban token din na Safemoon. Na biyu a shi wannan token na Safemoon yana ƙara samun yawan holders. Shi ma dai idan kuka biyo mu a cikin bidiyon za mu yi muku bayani a daki-daki akan abin da hakan yake nufi da kuma tasirin hakan game da cigaban wannan token na Safemoon. Na uku a shi wannan token na Safemoon yana ƙara shiga cikin exchange daban-daban na duniya. Don ko a jiya a token din Safemoon ya samu damar shiga cikin wata babbar exchange ta duniya wacce take a sahun gaba kuma ake ji da ita. Ina aka ce exchange ana nufin a kasuwar hada-hadar a cryptocurrencies. A mafi yawan mutane sai dai ka ji suna ba da labari ko kuma suna faɗin cewa token ko kuma coin kaza ya shiga exchange kaza ya shiga exchange kaza, amma ba san me muhimmanci amfani ko kuma me tasirin da hakan yake da shi ga shi wannan token ko kuma coin ba. To yanzu a halin da ake ciki cikin abin da bai fi wata ɗaya ba kacal token din Safemoon ya samu damar shiga exchange har guda tara. Alal misali zaka same shi a Pancake Swap, akwai shi a Bitmart, akwai shi a Get.io, akwai shi a Whitebit, akwai shi a MXC, akwai shi a Hotbit, akwai shi a Bakery Swap, akwai shi Let Exchange, kuma akwai shi a ZBG. To cikin yardar Allah idan kuka biyo mu za biyo muku bayani a filla-filla akan amfani da tasirin da Safemoon zai samu saboda shiga cikin exchange daban-daban na duniya. Tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗauke ku mu tafi a shafin Twitter na wannan token na Safemoon ne saboda mu nuna muku bayanan a zahiri kamar yadda ake cewa a gani ya kori ji. Yanzu ga Twitter app nan za mu yi clicking mu shiga. To shi ne ya kawo mu a cikin Twitter ga nan da ƙasa inda aka saka alamar search za mu yi searching ɗin wannan token. Ga shi nan saman nan an saka search Twitter. To dan za mu danna mu shiga. To da yake mu yanzu daman muna bibiyarsa to ga shi nan already ya zo mana a nan ƙasa mana inda aka saka jerin account ɗin da muka yi searching na nan kusa. To ga wanda shi bai taɓa yin searching ɗinsa ba ta kawai sai ya zo nan sama misali sai ya rubuta Safemoon. Ya rubuta kawai Safemoon. To ga shi nan zai ga ya bayyana misali mutum da muna following ga shi nan ya sa mana cewa following. Ga wanda bai taɓa yi ba kawai to sai ya danna nan haka. To ga shi nan ya kawo mu shafin token ɗin na Safemoon na Twitter ma'ana account ɗinsa kenan. Wanda a nan akwai bayanan da za mu nuna muku na misali da muka ce daga farko cewa ne yana ƙara ɗaukar hankalin duniya. To wannan ga wanda bai baya following ɗinsa to nan gurin idan nan zai ga ya saka mai follow to kawai shi nan zai koma mai following kamar yadda namu ya koma. Wannan kuma shi ne mai website na wannan token na Safemoon inda aka rubuta wannan safemoon.net. Ga shi kuma an saka nan joint March 2021 ma'ana shi wannan token na Safemoon
ya shiga Twitter, ma'ana ya bude account ɗinsa na Twitter a cikin watan da wuce a wannan shekarar da muke ciki, kuma yana a following account wajen 27 ne, shi kuma yana da followers a wajen 377. To wannan yawan followers ɗin da yake da shi babban abin da aka yi ne sosai, saboda shi ne ke nuna cewa tabbas token ɗin Safemoon yana ɗaukar hankalin duniya. Dan in ban manta ba, a kwanaki a 4 zuwa 5 da suka wuce, wannan followers ɗin na Safemoon a Twitter a gaba ɗaya ba su fi 180,000 ba, amma yau gashi kamar yadda kuke gani sun kai wajen 377, wato cikin kwana 4 ya sami ƙarin followers har kusan 196,000. Tabbas wannan ba ƙaramin cigaba bane ba. A shi wannan yawan followers ɗin da yake samu a Twitter shi ne ke nuna cewa token ɗin yana samun shahara da kuma suna a tsakanin mutane. Duk yayin da aka ce token yana samun shahara da suna a tsakanin mutane, yana nuna cewa yana samun yawan masu siyansa. Yana samun yawan masu siyansa. Idan kuma aka ce token yana samun yawan masu siyansa, yana nuna cewa kasuwarsa tana bunƙasa kenan. Yawa, kasuwar wannan token ta Safemoon tana bunƙasa. To duk sanda aka ce kuma kasuwar wani token ko kuma coin tana bunƙasa, to yana nuna cewa nan ana yawan buƙatar wannan token ɗin kenan. Token ɗin ana yawan buƙatar sa a kasuwa. To duk sanda aka ce kuma ana buƙatar token a kasuwa, me yake faruwa? Daman duk sanda ake buƙatar wasu kaya a kasuwa, to farashin sa shi kuma tashi yake. To farashin sa tashi zai dinga yi. Yayin da ake buƙatar a token ɗin Safemoon, to farashin sa zai dinga ɗagawa. To yayin da kuma wannan farashin yake ɗagawa, to su kuma wata fa'ida holders, ma'ana wanda suke da shi, za su samu shine za su samu a profit, za su samu riba. Farashi yana tashi, kai kuma daman already ka yi holding ɗinsa, to farashin nan naka da kai holding, misali in ka siye shi akan misali 10,000 ne, to ba mamaki sai kaga yana koma 15,000, 20,000, 25, 30. Musamman ma shi wannan token na Safemoon wanda yake yana da burning formula, ma'ana duk yayin da aka yi transaction za a ba wa holders ɗinsa wani adadi, tunda za a yi burning ɗin wani abu ne daga cikin circulation a ɗauke shi har abada. To wannan kuma yana ƙara daraja da kuma ƙima, ko kuma a ce farashin shi wannan token wanda yake a hannun mutane. To wannan kenan. Wannan ne ke nuna cewa tabbas shi wannan token na Safemoon yana ƙara samun shahara da kuma suna a hannun mutane, da duba da yadda yake samun hauhawar followers sosai da sosai, ƙarin followers sosai da sosai a account ɗinsa na Twitter. Abu na gaba da za mu yi yanzu shine za mu shiga cikin website na wannan token na Safemoon don mu ga bayanan da suka saka akan yawan holders ɗin da yake samu. Ina iya tunawa a kwanaki 5 ko kuma 4 da suka wuce, yawan holders na Safemoon da wannan kamfani ya bayyana a wannan account nasu na Twitter shine 500,000 zuwa 600,000, wato mutane 500,000 zuwa 600,000. Idan aka ce holders shine mutanen da suke siyansa a su ajiye shi, shine holding ɗin. Tunda shi daman Safemoon ba wani token ne mai tsada ba, mutane ba su damu da yin trading da shi ba, ma'ana su siye shi da ɗan tashi su siye da shi. A yawanci mutane ne suna siyansa ne su holding da zumur idan nan gaba ya tashi ya daraja sosai su siyar. To shi wannan holding shi ne abinda kamfanin nukan cryptocurrencies suke so. Su ba sa so da an siye token ko kuma coin ɗinsu nan da nan a dinga sakinsa ana siye da shi. A'a, shi wannan holding ɗin shi ne ke ƙara masa daraja, saboda kamar ana siyan kaya ne a kasuwa a ɓoye su. To duk sanda kaya suka yi ƙaranci a kasuwa kuwa me zai faru? Farashi ne mai zai ɗaga. To shi ma kamar haka holding yake a cryptocurrency. To yanzu za mu shiga cikin wannan website na safemoon.net don mu ga bayanin cewa shi holders ɗin sun ƙaru ko kuma a raguwa suka yi. Yanzu za mu yi clicking a nan za mu shiga kamar yadda kuke gani.
yauwa to gashi ya bude mana ya kawo mu shafin na safemoon.net to tabbas ku gashi nan ya saka holders din yanzu har sun kai miliyan 1 yau gashi nan holders din sa har sun kai miliyan 1 a shi ma wannan ba karamin ci gaba bane saboda tun inda ana samun karin holders to ana yana nuna cewa kenan mai wannan shi token din na safemoon yana ƙara samun masu sayan sa kenan kuma masu sayan mami a wanda suke holding kamar yadda na gaya muku cewa su kamfanin cryptocurrency sun fi son a yi holding din a token ko kuma coin din su saboda wannan ne shine yake ƙara masa daraja a kasuwa saboda yanda aka yi holding din nan farashin sa ne zai ƙaru to shi ma a safemoon wanda a kwana 4 ko 5 da suka wuce holders din sa gaba ɗaya ba su fi 500 zuwa 600 ba to yanzu gashi a cikin ƙanƙanin lokaci har ya sami ƙarin holders tunda har ya kai yana da holders har miliyan 1 cikin ikon Allah muna cikin hada muku wannan bidiyon sai gashi safemoon ya ƙara samun wani ci gaban idan aka yi la'akari da wannan twitch din gashi nan 10 minutes an saka minti 10 kenan da yinsa a shi wannan twitch din shi kamfanin na safemoon yana ba da sanarwar cewa shahararren kamfanin nan da ke bibiyar al'amuran token da kuma coins na duniya wato coinmarketcap.com ya ba da sanarwar cewa shi wannan token na safemoon shi ne na daya a insatuttukan nan a tsakanin token din da ake bibiyar bayanansu ko da ake bincikarsu ko kuma me ake laliban bayanansu gashi nan inda suka rubuta safemoon shi ne na daya bitcoin shi ne na biyu duk gashi nan sun saka to wannan ci gaba ne kenan wanda za a iya cewa me an samu ƙari kenan muna cikin hada muku wannan bidiyo sai gashi sun saki wannan bayanin duk wanda ya shiga zai cikin twitter account dinsa ya lalubo wannan account na safemoon zai ga wannan bayani to abu na gaba a cikin bidiyon a farko da mun ce muku shi safemoon yana samun ci gaba ta hanyar yanda yake shiga exchange daban-daban na duniya to yanzu za mu kai ku mu nuna muku wannan exchange da ya shiga kwanan nan exchange ta farko da ya shiga kamar inda suka ba da sanarwa awa 10 da suka wuce kenan ita ce late exchange ga ta nan ga wani dan bidiyo nan za mu yi muku clicking akai wanda shine kamar ake ba da sanarwar cewa tabbas shi wannan token na safemoon ya shiga cikin wannan exchange yanzu za mu yi muku clicking akai don ku gani gashi nan yadda suka ba da sanarwar wannan sanarwa ce da kamfanin safemoon ya bayar na cewa tabbas token ɗinsa ya shiga cikin wannan exchange gashi nan kamar yadda kuke gani to yanzu kuma za mu je mu duba exchange ta gaba da wannan token na safemoon ya shiga wanda ita ce hotbit ita ce exchange da token ɗin safemoon ya shiga shi kuma sun ba da sanarwar awa 14 da ya wuce ga a lokacin da muke muku recording din wannan bidiyo din shi ma ga wani dan karamin bidiyo nan sun yi da wanda suke ba da wannan sanarwar za mu yi muku clicking don ku gani to wannan kenan to sai kuma exchange ta gaba wannan ina ta ita ce gata nan gate.io ita kuma an ba da sanarwar awa 21 da suka wuce a lokacin da muke muku wannan bidiyon ba mamaki ku idan kuka shiga za ku ga a wannan sun faka to mu dai sun da muke wannan bidiyon awa 21 kenan kuma ita wannan gate din ita ce muka ce muku tana cika cikin manyan extend na duniya da ake ji da su dan gaskiya ita babba ce to ba karamin nasara bace a ce safemoon ya shiga cikin wannan exchange ita ma ga bidiyon ta nan za mu yi muku clicking ku shiga don ku gani kuma
to wannan kenan. To akwai dai a wata action da ya shiga mai suna ZBG. To ita ma yanzu za mu je mu duba muku inda suka saka bayanin. To gata nan ita ma a kwana daya da ya wuce daga lokacin da muke muku wannan bidiyon, suka bada sanarwar cewa a token din Safemoon ya shiga wannan exchange ta ZBG. Ita ma ga dan karamin bidiyo da kuke gani a kai. To wannan kenan, wayannan su ne exchange na farko da zamu ce Safemoon ya shiga a kwana a 4 ko kuma 5 da suka wuce, ko bai ma kai kwana 4 tun daga wannan gashi an ce one day ne kuma daga cikin wannan na kurkusan ita ya fara shiga. To kusan a ce misali cikin kwana 1 da 'yan awanni ya samu ya shiga cikin wannan duk exchange da muka kawo muku har guda 4. To wannan ba karamin alfanu bane. To yanzu abin da yake gaban mu shine zamu yi muku bayani menene amfani ko kuma mahimmanci ko kuma a ce tasiri idan aka ce mai token ko kuma coin yana shiga exchange daban-daban, me wannan yake nunawa. Zamu yi muku shine yanzu ba bayanin da zamu kawo muku, muna fatan za a biyo mu. Abin da yake faruwa shine duk yayin da aka ce an saka token ko kuma coin a exchange, to ana exposing din wannan token din ne ko kuma coin, ma'ana ana ƙara bayyana shi ga jama'a, ana ƙara kusanta shi ga jama'a. Alal misali shi wannan token na Safemoon da ya samu damar shiga exchange daban-daban har guda 9 yana nufin misali mai ana ƙara kusanta shi da jama'a, ana ƙara tallata shi, ana nuna wa mutane shi, tunda su wa'innan exchange daban-daban da ake da su a cryptocurrency kamar su ne kasuwanni, su ne suke a matsayin kasuwannin cryptocurrency. To duk yayin da ko aka ce an kai kaya kasuwa, wannan kayan ana ƙara nuna wa mutane shi ne, ana tallata musu shi don su siya. To yayin kuma da mutane suka fahimci cewa ga wani kayan sayarwa suka fara siyan su suna neman sa, to farashin sa zai tashi ne tunda ana yawan buƙatar sa. Yayin da farashi kuma ya tashi, to su kuma wanda suke da wannan token din misali na shi Safemoon da muke magana akan sa yanzu, za su dinga samun riba ne, saboda me, yayin da farashi ya tashi za a dinga samun profit ne saboda wannan holding din da suka yi, musamman shi wannan token na Safemoon da muka ce muku yana da burning formula, ma'ana duk lokacin da aka yi wani transaction ana ebe wani adadi daga circulation wanda ake burning shi, kuma wannan yana ƙara daraja da kimar wanda yake a hannun mutane saboda wannan burning formula din da yake da shi. To wannan kenan shine bayani akan shi amfanin da shi token na Safemoon zai samu ta yayin da yake ta shiga exchange daban-daban. To yanzu kuma menene amfanin da su masu saya za su samu, tunda yanzu shi an ce wannan token na Safemoon yana shiga exchange daban-daban, to wani alfanu masu siyan sa za su samu, ana wani sauki za su samu, wani cigaba za su samu daga inda da suke siyan sa ta wasu hanyoyin. To yanzu da ya samu ya shiga exchange daban-daban, kuma wani amfani za su samu. Alal misali a cikin exchange din da ya shiga kwanan nan akwai hotbit, akwai get.io. To yanzu ga hotbit na tunda muna da ita za mu shiga mu nuna muku shi inda yake don ku ƙara ganin abun. Idan misali ya shigo maka a nan gurin, to nan gurin inda aka saka new project din nan, to gashi nan sai ka shiga new project ga Safemoon nan. To a nan gashi nan Safemoon ga chat ɗinsa nan ga komai da komai, idan siya za ka sai ka saka buy, to a nan sai ka zo ka siya. To wannan kenan. To kuma za mu je mu nuna muku shi inda yake get.io shi ma ku gani, tunda ita ma muna da ita gata nan, ita ma wannan babbar exchange ta wacce ake kiri ita a duniya. To shi kuma nan inda misali yanan gurin in yana nan kuma misali yana wani gurin misali kutub Guinness, to kawai abinda
abinda zaka misali yawanci ana sa shi ne a new haka misali in ka gani koda ba gani shi ba in ka shiga new din nan to gashi tunda bai daɗe da shigowa ba gashi nan an saka Safemoon gashi ma idan ka danna gashi nan ga chat ɗinsa nan ya fito to wannan kenan wannan su ne daman SM kusan yanzu da mutanenmu suke amfani da su a nan a cikin waɗanda aka sa shi wannan token na Safemoon a yanzu to mun fara muku bayani menene amfanin a ce an saka token a exchange daban-daban wani amfani masu sayan wannan token din za su samu to na ɗaya da shi Safemoon din nan ana sayan sa ne ta hanyar swapping a pancake swap wanda yake a cikin trust wallet mafi yawan mutane ba su iya wannan swapping ba to yanzu wannan matsalar ta kau tunda za a iya sayan sa kai tsaye a exchange daban-daban to wannan kenan wannan ma wani sauki ne da aka samu na biyu kuma ana yin swapping din ne da BNB to yanzu BNB kuma abin da ke faruwa kamfanin Binance ya ƙara adadin minimum BNB da mutum zai iya yin withdrawing zuwa 0.1 BNB kuma 0.1 BNB yanzu ya kai wajen dala 51 wanda yake kusan daidai da 25,000 na naira Najeriya kenan to wannan gaskiya zai iya zama wahala ce sai ka sa BNB har na 25,000 sannan ka turo shi zuwa trust wallet sannan ka samu damar yin swapping inda ba wani zai sayar maka da kaɗan ba misali inda da kanka din zaka siya to wannan kamar zai iya zama wahala to sauƙin da aka samu a yanzu tunda ya shiga cikin exchange daban-daban alal misali mutum zai iya tura USDT misali kamar guda 11-12-15 haka ko makamancin haka daga Binance a zuwa misali ko a Hotbit ko kuma ita wannan gate din .io musamman ma dai Hotbit wacce kamar ita mutanenmu anan suka dan fi amfani da ita to haka idan ka yaka misali tunda dala 11-12 haka ko 15 ko ma 20 to kaga abin da ya dan zo da sauki kuma kada a manta idan misali mutum zai tura USDT din daga Binance zuwa Hotbit ya tabbatar cewa mai address din BEP20 ya kafu wato BSC ko kuma mai na TRC 20 saboda waɗannan su ne suke da dan saukin caji haka kada a kafu na ERC20 saboda shi yana da dan tsadar caji kuma minimum abin da ma zaka iya tura dala inda address din na USDT ne shine sai ya kai wajen dala 40 yau to abu na uku kuma shine yanzu akwai ganin damar chat misali mutum zai ga shi chat din wannan token na Safemoon ko dai a Hotbit ko kuma a Probit wannan shi ma wani ci gaba ne idan aka yi la'akari da trust wallet ba a iya ganin chat din nasa na hudu kuma akwai damar mutum misali ba shi da dala kamar da wani coin kamar a ce Tron to mutum yana da damar tura Tron haka misali zuwa Hotbit sai ya saida shi ya koma dala dan ya samu ya sayi wannan token na Safemoon tunda shi charging Tron din ba shi da yawa yawanci bai fi daya ake dauka ba duk sanda mutum ya tura shi to wannan dai shi su ne ci gaban da wannan token na Safemoon ya samu a yan kwanakin nan kuma muka kawo muku muna so a lura cewa duk wannan bayanan da muke kawowa ba wai muna bada shawara ne kai tsaye kawai mutum ya je ya sayi wannan token na Safemoon ba kamar inda ake cewa a yaren cryptocurrency this is not a financial advice yawa do your own research zaka iya zuwa kai ma kai bincinka mu dai kai aikin mu shine duk mu bibiyi wasu bayanai da suke faruwa a harkar nan ta cryptocurrency mu dinga kawo muku su don ya zama cewa mai kuna da bayani akan lokaci amma ba wai yana nufin cewa kai muna bada shawara ne kai tsaye kawai mutum ya je ya Safemoon ba ko kuma ya je ya sayi wani token ko kuma coin da duk muka kawo a bayanin sa mu dai kai bayanin mu shine mu kawo muku ƙarin bayani da haske da akan abin da harkar cryptocurrency take ciki duk wani token ko kuma coin da muka ga an samu wani sabon bayani to muna kokari mu kawo abu kuma amalin mu halin da wannan ke ciki su kuma daga bisani sai su yanke hukuncin abin da suke ganin zasi tunda an ce dukiya a maganar mai ita take ji muna godiya da yanda aka kasance da mu da ga wayanda wannan zuwan su na farko cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech yana da muhimmanci su danna a subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an dora muna fatan mu sha ruwa lafiya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh